أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الفريقين كلام ولا سمي والبصير والسميع. هل يرتويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال وما نريك تبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نري لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. صدق الله العظيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ينقوى الأمة مسلمين مصر يا لتافين الله نا غنشاء إسكاوى بن داوى نوكر قمر كبنستر ناجيريا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو شيني ashirin da uku haka yake ga watan uku miladiyan annabi Isa alaihi salatu wassalam. Malaman tarihi suka ce shekara 2013. Ya al'umma musulmai na garin sha iskawa, ba mu zo wannan gari don cima wani mutunci ko tozarta wani ko wulakanta wani ba. Abin da ya kawo mu karanta Alkur'ani kuma gabanin mu fara cewa komi a wannan wuri malaman mu sun fara share filin. A sadana iso na tadda malam Abubakar Hambalawa yana yin wazi kuma duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Sannan sai babban malamin mu daga birnin Kano wanda ya tawadu yace ai babban malamin su zai ansa. To wannan tawadu ne. Babban malamin mu malam Yunus mai risala ya gabatar da karatu kuma duk abin da ya faɗi gaskiya ne. To ya al'umma, shi Alkur'ani abin da ya gada kenan, kana iya tashi gaban malamin ka kai ma ka faɗi albarkacin bakin ka. Domin abu ne wanda mai shi bai rowa shi mutum zai iya zuwa ya shiga jami'a ya sha wahalar karatu ya kashe kuɗi ga kuɗin makaranta ga kuɗin lokaci da ya bada ya sano abun, amma sai ya zo bakin titi ya zo ya tarbarwa yana ta faɗi kowa na sani sabanin kuɗi. In kuɗi ne yanzu ka jefa takur ka samo ba ka zowa ka tsaya kan layi nan kai tarbawa ba ka yadda. Amma shi ilimi sai ka samo ba a rowa shi, kawai sai ka zo kai tabbazawa cikin al'umma. Kuma ilimi shi ya gaji garin Allah, in ya waye ɗalibai a zo a kewaye ka mutum ɗari kai ta gaya musu, kuma da kake gaya musu kai ma ƙaruwa kake. Ilimi shi ya gaji wannan. To ya al'umma, rayuwar duniya haka ta gada. Wannan addini na musulunci kamar yadda dama Muhammad ba shi ya fara yin musulunci ba, dukkan sauran annabawa musulunci suka yi, kuma Allah bai ɓoye mana ba. Duk waɗanda suka yi jayayya da addini Allah ya faɗi mako masu, sannan kuma sai ya kawo addini ya kuma ba ku zaɓi ya ce to ko ku yarda ko kar ku yarda. In ba ku yarda ba kun ji da yadda aka yi da waɗanda suka ƙi yarda. In kuma kuka yarda kun ji irin yadda aka yi da waɗanda suka yarda. Kaman saƙo ne in baka saƙo in ce to yanzu
ga sako na baka zuwa birnin Kano ka kai ma malam mai risala ni kuma ina nan sha'iskawa amma sai in baka labari in warware ma dalla dalla in ce to ai kennan kai ne na takwas na aikiwa ne bai kai ba na harbe shi da bindiga wani na aike shi da wuka na yake shi dai bai yi ba wani na aike shi ma kare shi ne ya mutu wani kuma da na aike shi ya kai na bar shi tukuicin miliyan guda wani ma na bar shi tukuicin miliyan guda kai kuma ga sakon irin shi kai ma ka kai ya al'umma an boye mutum to haka fa Allah yayi a cikin alqur'ani yayi dalla dalla yace wani an aika masu mutane kaza da aka aika wani bai yadda ba ga yadda aka yi da shi wani da yadda kuma kafiyar da aka yi kuma ga naku dan haka ko ku yadda ko kaku yadda ku zaba gabanin Muhammad yazo yayi nasa aiki aka ce wa laqad ataina Musa alkitaba waja'alna ma'ahu wa laqad ataina Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akama haruna wazira ana ce wa laqad haqiqa ataina Musa alkitaba kafin Muhammad yazo mun bawa Musa littafi waja'alna ma'ahu akahu haruna kuma mun sanya tare da Musa akwai dan uwansa Haruna waziran shine mataimakin annabi Musa to da suka tashi zuwa kai sakon nan fa kulna fa kulna dhahaba ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira kaji fa da takaya fa kulna sai muka ce to idhaba Musa da Haruna ku tafi ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina zuwa ga mutanen da suka ƙaryata da ayoyin mu su kafiri Fir'auna fadammarnahum tadmira sai muka darkake su darkakewa muka gama da su ya al'umma kunji da aka aika Musa da Haruna zuwa ga su Fir'auna da suka ƙaryata Allah gamawa yayin da su bayan wannan wa qauma nuhin lamma kadzabu ar-rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya kaji wa qauma nuhin haka mutanen nuhu ma ayuwana lamma kadzabu ar-rusula lokacin da suka ƙaryata manzanni aghraqnahum al-umma su ma nutsar da su muka inji qur'ani wa ja'alnahum lin-nasi ayatan muka sanya su aya ne ga mutane ya al-umma wa'atadna lizalimin azaban alima da aka ba ce wa'atadna lahum ba'a fihi wabaqu zahiru mawdi'ul mulma an bayyanar da zahiri a bagiran lamiri mutanen nuhu aka fadi amma maimakon a ce wa'atadna lahum azaban alima sai aka ce a'a wa'atadna lizalimin banda su ma duk wani azalimi in ya ja Allah ce mun musu tanadin azaba mai alimi to adawa fa وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا to ya al'umma masu izgilanci ana karanta alqur'ani ku saurari abin da ke faruwa fa wa adan ka san ko yanzu dirishin hankalinka ka san ba adina gaban ka wa adan Allah ce haka adawa su ma abin da ya faru kan su fir'aunan nan da aka ce fa damarnahum tadbira suma adawa ma fa an aiko masu hudu hudu ya karanta basu yadda ba Allah ya banke wa samudan haka samudawa ma an aiko salihu salihu ya karanta basu yadda ba aka kashe su bayan an nikar da su saboda tausayi irin na salihu annabin Allah suna macen yazo yana magawa wa'azi yace ya qaumi laqad ablaghtukum risalata fatawallahu wa qala qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin adhibuna nasihin kawai ya juya gaba da su bayan gashi an masu wa'azin sun ƙaryata sun yi jayayya sun kashe taguwa Allah ya masu tsawa sun lalace sai ya zo wurin sai yana ce ya qaumi ya ku mutane gawa fa yace laqad ablaghtukum risalata rabbi na isan muku da sakon ubangiji na na muku wa'azi wala sa'tu lakum nayi muku nasiha amma ayya wala killa tuhibbuna nasihi sai ku ba ku san nasiha ga inda take
sai aka ce wa Adam wa Samuda sai aka ce kai bayan Samuda ma wa quruna baina zalika wa ashabar ras akwai mutanen ras su ma sun ja ba wanda ya kai labari sai aka ce banda su wa quruna baina zalika kasira akwai karni daban-daban shekara 100 bayan 100 wanda duk sun ja ba wanda ya kai labari wannan an can me ma ne aka ce wa quruna baina zalika kasira aka ce kai wa kullum darabna lahul amsal aka ce wa kullum dukkan su darabna lahul amsal an buga misali fa gare shi wa kullum tabarna tatbira aka ce wa kullum dukkan su da kaje an bada labarin nan Allah ya ce tabarna mun darkake su mun nike da su mun gama su tatbiran nikewa kai wala qad ataw ala al-qaryati allati undirat madrasau afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarawna nushura akace akwai mutanen ludu kuma wala qad ataw ala al-qaryati allati undirat madrasau akwai wadanda aka yi masa ruwa mugun ruwa ruwan duwar watsuna azaba sune mutanen lubu kullu lubu shine wala qad ataw ala al-qaryati allati umtirat maqrasaw aka ce shin afa lam yakunu yarawna su mutanen garin makka da aka safkar da alqur'ani gaban su ba su dibawa ne ga garin lidu nan kusa da su aka ce a'a bal kanu la yarjuna nushura ba su kauna tashin su gaban Allah abin yayi musu kyau yace yaya wa idza ra'awka in yattakibunaka illa huzwa a hadha allazi a hadha allazi ba'atha Allahu rasula to ya al'umma manzanci isar da sakon Allah abin da ya gada ne idan ba a yi maka izgilanci ba baka cika ba baka kai mai wa'azi ba yaushe zaka kai mai wa'azi sai sadda aka fare maka izgilanci kai wa'azi garin ku a jehe ka amma dauke ka aje a kulle ka ba wai ya nuna baka iya wa'azi bane kada wani mai imani ya ji labari ya ce to ai wani dama wa'azin shi bai sa hikima dole ya samu irin wannan matsaloli kai ma da ka bada wannan labari ka zama arne annabawa ba su da hikimar wa'azi to annabi nawa aka kashe rishin iya wa'azin ne shi ma saboda haka wa'azi abin da ya gada ai maka izgilanci kuma sannan idan waɗanda suke gaba da Qur'ani ba su yi izgilanci ba to su ma ai sun baro bida baya ba su kai magadan ba sosai ai kamar yadda ka gaji al-Qur'ani ku duba karatun baya sai ya waye gari a labarin mutane wa fi adi iz arsalna alaihim ar-rihal aqim ma tadur min shay'in atat alaihi illa ja'alahu karrani wa fi samud iz qila lahum tamattu hatta hin fa ataw an amra rabbihim fa akadharhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun fa mastata'u min qiyam wa ma kanu muntasirin wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin wa as-sama'a banaynaha bi ayyin wa inna lamusirun wal arda farashnaha fa ni'mal mahid rashnaha fani man majidu to can magana da tai magana sai aka ga mutanen adawa suka zo suka ce ai hudu masihirci ne samudawa suka ce salihu masihirci ne aka zo kan salihu aka ce a'a suka ce su masihiri ne har aka zo kan muhammad shi ma aka ce sihiri ne sai Allah ya tambaya ya ce shin wai waɗannan mutane atawasau bi balhum balhum qaumun dabu Allah ce to kalman nan ta mahaukaci da masihirci atawasau bihi sun yi ma juna wasiya da ita ne mutanen salihu suka yi ma mutanen hudu wasiya mutanen can kuma suka zo suka yi waɗannan wasiya har aka zo kan muhammadu ko ko me abun ya faru aka ce bal a ba wasiya bane hum qaumun dabu su dai mutane ne masu ƙetar iyaka saboda haka yasa yau in kana sha iskawa kace ka yarda da alqur'ani kawai yaro karami sai ka jace dan kala gato ne to in da zaka bar nan garin ka koma Gombe can ma sai a ce kala gato ne da zaka bar nan shi na Gombe ma bai san sha iskawa ba idan kace Sokoto na Sokoto can ma sai ka dinga kace qur'ani ka sai a ce kala gato kuma shi bai san na Gombe ba to waya akai duk suka gano suna sai aka ce a abannukum qaumun daguna dan iska ne kawai kaji dalili ba wani abu bane kawai
saboda haka kyankan ne ya riga ya game cikin jinin arna dole kamar yadda kowane manzo in yazo sai an ce mai masihirci ne boka to haka kai ma da ka yadda da alqur'ani shirya ka ji sharri zaka ji shi iri iri shine sai aka ce da yawa wa ashabar rasi wa qurunan bayna wa laqad ataw ala qaryati allati umtirat madrasaw afalam yakunu yarunha bal kanu la yarjuna nushura wa idhara aw ka iyattakizuna ka inna huwa in suka ganka ba su rikanka da komai sai dai da izgili sai su rika cewa to wai yanzu a hadha allazi ba asallahu rasula yanzu wannan shine Allah ya tada a matsayin manzo rena shi za a ce to yanzu wannan yanzu duk manyan mutanen garin nan a rasa wanda zai ce abi Allah sai wani kamar yanzu ai sa'a da ma baban ku kwaba kasa yake sai a ce to wai ba dan gidan Abu mai yatsai bane an ji dan gidan Abu mai yabe ne shi yanzu yatsai zo yayi magana ko Qur'ani aina aka zo ana magana Qur'ani to kakka kalli mai karanta ma tuna aye wanda ya aiko kawai shi yasa dole ka ga girma da muƙami da matsayin irin na sahabbai sahabbai annabi abokin su ne amma kawai yazo ya ce manzon Allah ne shi Allah ya aiko shi kuma suka ce sunna ka san abun ba karami bane abokin su ne fa suna tare da shi kuma suna da labarin za a aiko manzon na ƙarshen zamani kawai da safe fito ya ce ni ne suka ce mun yadda alaji ka san abun ba karami ka tuna kai da yanzu abokin ku wanda kake yawo da shi kawai da safe fito ya ce maka ai ni annabin Allah ne sai in Allah ya rabe ka to shine sai su zo suna cewa a hadha allazi ba asallahu rasulana in kada la yudinnuna ana li hadina laula an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina rauna al-adhaba wa nadallu sabila shine Allah mai girma da daukaka yace arnan da suke cewa a hadha allazi ba asallahu rasulana sai suke cewa annabi in kada suke ga yawa yan uwansu suke cewa sauran kadan la yudilluna annabin nan da ya halaka da mu kadan ya rike la yudilluna an alihatina kadan ya raba mu da gumakan nan namu laula an sabarna alaiha ba dan dai muka yi hakuri kan gumakan nan kamar yanzu karatun nan da malam Yunus mai risala yayi hadisan nan da malam Yunus mai risala ya karanta na farko duk wani mutum wanda ya san littafi a garin nan in akwai shi ya san gaske ne akwai su a littattafai a rubuce kuma kalmomin kuma ya san wannan kalmar ba ta daidai da hankali ba to don haka yanzu zuciyar shi ko dan waye sai yayi dar ya ce anya littattafan nan kuwa gaskiya ne to kaga in ya daure ya ce kai wannan abu ne daurewa zamu yi kaga ya zama laula an sabarna alaiha hakuri dai yayi kawai amma ya san ƙarya ne saboda haka yasa malam Yunus mai risala ba karamin makami bane wurin kira ga alqur'ani saboda idan aka zo duk yadda kai imani da waɗannan abubuwa in yazo ya rosa ya karanta ka ji su ka yadda da su din amma ko kai dan waye ka san ƙarya ne kamar tsohon ka ya tusa cikin jama'a tsine uwan mai ƙarya kai ne yake shi shi da suka ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha sai aka ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'adaba man adallu sabila alam tara ila alam tara ila rabbika kayfa madda dhil walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalila to saurari da kyau aka ce tunda sun ce sun haƙuri a kan gumakan nan nasu aka ce wa sawfa ya'lamuna da sannu za su sani hina ya rauna al'azaba lokacin da za su ga azaba za su san man adallu sabilan wane ne mafi ɓacewa a kan titin ƙwarai aka ce araita manitta haza araita manitta haza ilahu hawaya aba an ka ta kunu alaihi wakila aka ce ara aita ko kaga
man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya rike son rai shi kawai shine Allah shi, kaza akwai mai bautar Lata, akwai mai bautar Uzza, akwai mai bautar Manata, akwai mai bautar Bukhari, akwai mai bautar Muslim, akwai mai bautar gumaka, akwai kuma mai bautar zuciyar shi kawai. Yanzu wani in ka dauko Alkurani kace ya buda ya karanta bai iyawa, in ka dauko Buhari kace ya karanta nan ma shi ma bai iya karantawa, in ka kawo Muslim kace ya karanta bai iya karantawa, in ka ja aya kuma sai ya ce ƙarya ne a ce me hujja kake ce ko da ban sani ba na san ƙarya yake. Shi ya hujja shi kenan kawai ce ko da ban sani ba na san ƙarya yake. To kaga wannan me yake bauta? Son zuciyar shi kawai, shi in dai kawai da abin da bai mai ba kawai ƙarya ne. Shi ne aka ce shin kai yanzu Annabi Muhammad wanda ya bi son rai ne, a fa anta takunu alaihi wakila, kai ka tsaya mai lahira ne ka anso shi? Dan haka duk wanda ya ce zai taimake ka ce ya baka tun nan duniya, in an ji lahira bai iya makomi. Ina tabbatar maka lahira ko mala'ika ya bada aljanna ba ta bado ba, sai in Allah ya bada ta. Ba wani wanda zai baka aljanna ka shige ta sai mai ita. A nan duniya mutum zai iya yin laifi ka je kai kaka gida, in kai gwamna ne ko ciyaman ko kana da wani matsayi a ƙasa, za ka iya yin tsaye ka sa biro a rubuta a aika Abuja sai a sako shi. To shine sai Allah ya tambaye ku, ku da za ku yi lauya duniya ko an so wani, ha antum haula jad antum haula ومن يجادل الله ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. أتتها سورة أنتم هؤلاء وأنا جادلتم كني جاية عنهم ونن كاريس في الحياة الدنيا أنا رأيو الدنيا كني كيك أكون كاريس. To fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, ranar kiyama kuma waye isa ya je ya jayayya ya anso su, amman yakunu alaihi wakila, koko wane ne zai zama wakili a kansu? Mi zai hidda ka kenan a wurin Allah? Aiki dan uwana, aiki kawai zai hidda ka. Shine aka ce shin am tahasibu am tahasibu anna aktharahum yasmauna aw yaqilun إنهم إلا كالأنعام بل هم وضلوا سبيلا. شيني الله من جرمار الأوكاكا يتشي أم تحسبوا أن أكثرهم شو كوكنا أماني يوانشي إرن وأن نموتاني يسمعون سنة جنق القرآن جي إرن نفهم تاكوا أو يعقل نكو كوكنا أماني سنة هنكالتا باجي سكي نفهم تابوبا كما هنكالتا سكي با. Wani irin ji suke maƙur'ani da an ce qul huwallahu kafa uku, Allah ya bamu damana mai albarka, shi zai ce amin. Ha, qul huwallahu ba aka ce qur'ani ce ba, amma da aka ce qul huwallahu kafa uku, Allah ya bamu damana mai albarka, sai ya ce to amin, Allah ya kawo mana budi a kasuwa amin. Amma da an fassara ta kuma aka ce ta ce kaza, sai ya ce ta tsine. Kaga jin da yake yi ba hankali yake ba. Aka ce ire-iren su in hum illa kalan'am bal hum wadallu sabila. Aka ce in hum ire-iren su ba su da wata suffa illa kalan'am, kamar dabbobi suke kawai. Sai aka ce a'a, bal hum adallu sabila, sun fi dabba bacewa. Me yasa aka ce kamar dabbobi suke? Aka zo aka ce a'a, sun fi dabba. Akwai suffa guda biyu wadda dabban ni'ima take da shi. Ka san an ce illa kal an'am, su ko al'an'am dabbobi ne irin na ni'ima, su ne samaniyatu azwajin din nan, rago da ni tinkiya, akuya dan akuya, sai a ce sa saniya, raƙumi raƙuma, waɗannan su ne al'an'am. Sai aka ce to shi jahilin da ya ƙi gane Qur'ani kamar dabban ni'ima yake. To ta ina ne aka ce yana kamar dabba irin wannan dabbobi da ake yankawa? Na farko yanzu maganar da ake yi, idan kana da rago goma, na farko kai dai baka cewa mahaukata ne, tunda in sun ga rijiya ba su fadawa, in sun ga wuta ba su ni ba su shiga, suna cikin tahiya, in suka ga icce suna kai mai karo, a sai su kauce, ko ba haka ba?
to amma kuma cikin su goma nan inda zaka kamo rago guda sai ka yanka gaban sauran sauran sai su tsere su ba gidan lafiya kana za su zanna a yanka a yada fata gaban su a yada kashi gaban su amma suna da hankali amma kuma hankalin su bai ga wannan ba in kai baki guda goma yanzu sai ka kamo bako guda ka yanka gaban tara anya taran sun yi ban kwana ka in za su tai ba su ban kwana amma ita dabba tana da hankali amma kuma wannan hankalin gabanta za a yanka ƴan uwata kuma ta ki guduwa to shi yasa aka nuna maka aka ce to wanda yake Qur'ani irin wannan hankalin gare gaban shi aya ta gwada mashi ga yadda aka yi ma'adawa ga yadda aka yi masamudawa ga yadda aka yi ashabul aika ga yadda aka yi qaumu tuba aka nuna mashi komai da komai wani ma ya ja da alqur'ani wani gari bala'i ya fada mai gaban shi amma shi kuma bai hana ya ci gaba da ja da Qur'ani ba kaga ya zama irin wannan dabba ta ni'ima wanda za a yanka ƴan uwarta gabanta kuma ta kwanta hada bacci a wata fuska sai aka ce bal a'a hum aballu sabilan sun hi dabban ni'ima bacewa to ya aka yi dabba kuma ni'ima ta hiso akwai wurin idan da za a kawo sa mai hayaniya mai fada in za ka bi a hankali ka ci gaba da bashi dussa kana bashi ruwa kana bashi abinci yau da kullun ku saba sai ka zo ka shafa shi ko ina nashi ka taba duk sharrin da zai ma wani kai bai yi ma dalilin ni Qur'ani na wane ne to shi kuma mutum yanzu Allah ke baka ci shi ke baka sha shi ya baka lahiya in ka samu matsala cikin dare ma ci za ka yi wayo Allah duk shi ke ma wannan dawainiya amma bai hana ka ki magana tai ba kaga waccan dabbai bal hum aballu sabila sun hi dabba bacewa ta wannan fuska alam tara ila rabbika alam tara ila rabbika kaifa maddazil ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعل الشمس عليه دليلا yace alam tara ila rabbika shin ba za ka duba ba zuwa ga ubangijinka wata hikima irin tashi aiki irin nashi ku duba aiki irin na alqur'ani kaifa madda zilla yanda ya shimfida inuwa inuwa kawai rahama ce a rayuwar duniya yanzu akwai lokacin da in rana ta take tsakiya banda inuwa ba inda za ka nema ko ta icce ko ma ko ta menene sai Allah ce walau sha da Allah ya so laja alahu sakinan sai ya sanya inuwa ya tsaye cak ba ta motsawa ba inda za ka ga inuwa balle ka shiga ko an sa icce an gitta an kawo ganye an sa in ka zo ƙasa sai ka ga ba inuwa ko ɗaki kai ka shiga sai ka ga ba ta yaya yanzu rana din nan da muke dubawa idan ka kalli rana hikima irin ta Allah Allah ne ya sa shamaki har ka yo ai ranar yanzu dan uwana kana zanne ga fatar jikinka amma za ta tsirga cikin jikinka ta yi ma illa idan Allah ya so duk abin da ka sa na shamaki rana sai ta ratsa shi ya zama babu inuwa amma ina summa ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalilan sai Allah ya sanya rana akan inuwa din ita ce jagora in rana tayi nan sai inuwa ta dawo nan in kuma rana tayi nan inuwa ta dawo nan Allah ya ce ni'ima ce yayi maku ko za ku gode mashi amma ana nan summa qabadnahu ilayna qabdan yasira ana nan yadda kaga inuwa ga ta shimfide ta tafi iya gani an shimfida summa qababnahu ilaina Allah ce sai mu damko inuwa zuwa gare mu qababan yasiran damkowa mai sauki kuma sai Allah ya janyo ta saboda hikima irin ta shi yaya wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wa an-nahara subata ya al-umma duk aikin nan yanzu da zamu lissafo ba mai yin shi duk duniya sai wanda ya aika alqur'ani duk wanda yake so mu yadda da dokashi sai yayi mana wannan abu amma in dai baka iya wannan yi hakuri zo mu bi da mu da kai mu bi mai yi Allah mai girma da daukaka ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libasan shine ya sanya muku dare sutura ne
daren nan sutura ne ya al'umma, suturar da ba za ka iya yawo da ita da rana ba da daddare sai ka sata, inda ba ka iya bi da rana dalilin tsoro ko kunya sai ka bi ka ratsa ka wuce, sai aka ce sutura ne. Waje alal nahara wannan ba su bata, shi kuma bacci din nan hutu ne duk gajiyar da kai. Yanzu da muka dawo wa'azi suraja, inda ba mu samu damar yin bacci ba, to da wannan wa'azin bai yiwa. A ce muna kisowa suraja din nan kuma a zo a hada wannan kayan karatu, zai yi bai yiwa? To Allah sai yi mana wannan aiki. Ya al'umma, a duk lokacin da kai yawo ka gaji, in ka kalli halittar jikinka kawai, baccin nan wata irin rahama ce Allah ya yi. Idanuwanka za ka ji lokacin da ka ji baccin wani nauyi suke yi kamar an ɗebi ƙasa an watsa. Idan ka kwanta kana bacci, Allah mai girma da ɗaukaka zai sa giris irin nashi ya tato duk wata ƙura da ta shiga idonka cikin wannan wuni, sai Allah ya tato ta kawai ya maido ta nan gehe guda. Kana tashi da safe, in ka taɓa nan sai ka ji wani datti ya taru, sai ka sa abun nan ka goge kwantsa kenan, sai ka wanki. Allah ya ma giris sai idanuwan su dawo fayau. Ya al'umma, yanzu idan ka latsa ƙafarka wannan ƙarƙashinta, laushi gare ta ko tauri? Da ita da tayan mota wane ya yi tauri? Tayan mota ta yi tauri. To ya al'umma, wannan ƙafar kuma ka dibe ta tun ta ɗauka ce, tun wanda uwarka ta haife ka ce, har yanzu ba ta suɗe ba. Amma tayan mota so nawa za ka canza ma mota taya a cikin shekara biyar? Duk ƙarhin nan Bature ya yi ta da ƙarhin ya yi komi, amma ana cikin tahiya sai ta suɗe. Ƙarhe su kutum da an gitta shi gindin rijiya, igiya za a riƙa sa ana jan ruwa, amma igiyar yau da kullum za ta yanka ƙarfe. Amma ga ƙafarka tun da tsohuwa ta haife ka da ƙafar nan, har yanzu ba a je ka tsina ka canzo ba. Saboda hikima irin tarabbus samawati wal ardi. Idan mashin ka saya kafin shekara goma, sai an kwance an mai giris. To gaɓoɓin ka fa ƴan uwa, gaɓoɓi yanzu ka diba gaɓa hannunka, in kai haka nan ciki giris ne, Allah ya yi abu ne tunda aka yi shi shine hanyar gaɓa. Ka diba ƙafa, ita ma giris ne tunda Allah ya yi shine hanyar. Duk yadda ka samu weakness body, jikinka ya mutu ka yi wahala, da ka kwanta cikin baccin nan Allah ya ce hutu ne. Duk abun da ya samu matsala ni zan gyara, ma da safe sai ka ji shi ka daina shi, yadda irin ta Allah. Waja'alan nahara nushura, kuma Allah ya sanya wuni, kuma wannan za ku watsu a bayan ƙasa ne kowa ya je neman abinci. Allah ya yi maku wannan. Wa huwa allazi gaba, wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati, wa anzalna minas samai ma'an dahura, wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati, aw tikra bushran bayna yaday rahmati. Allah shine wanda yake sako iska ya taho, wanda zai watsu ku riƙa jin daɗi kafin ruwa ya iso. Kuma duk abun da ka san ka Allah ya yi shi ka ji daɗin shi, take Allah yana iya maida shi sojan shi in yi niyya. Ba iska ba wanda ake watsuwa mu ji daɗi, sai ka cire riga da ka ji wani iskan, to wannan iskan in Allah ya so yanzu sai ya maida shi soja ne, sai ya gigi ta gari, sai ya rusa gari, sai ya kashe mutane. Ba ruwa ba, za a yi murna Allah ya kawo ruwa, kai baƙo ya ce ai ya kawo man ruwa? Ruwa rahama ce ko ba rahama ba? Take in Allah ya so sai ya maida shi soja ne. Gari guda da suka ƙi Allah mutanen Nuhu, da me aka hallakar da su? Ruwa. Wannan abun dama hura samudawa ba, ƙashin iska akai masu. Duk abun da ka san ya zama rahama a wurin Allah, Allah take yana iya maida shi azaba in yaso. Kunnan nan ba dan ka ji aka yi shi ba, yau kawai sai ka ga wani ya kwana ya ce wallahi ban yi bacci ba, kunne, kuma rahama ne ba kunne. Amma yana iya kwana bai bacci bai ce kunne.
ido wannan da ka gani rahama ce kana iya gaza bacci saboda ciye ido haƙora da Allah ya yi ma don ka ci abinci yau Allah yana iya sa haƙorin ya zama soja ne ka kwana haka ayi magana ke gashi kayan rahama ne yatsa da ka gani da Allah ya so sai yatsan nan kawai ya zama sojan Allah sai Allah ya diga mai dan tattare yatsan kawai ka kwana ba kai bacci ba duk abun da ke jikinka in Allah ya ga dama soja shi hatara da Allah sai Allah ce wa anzalna minas sama'i linuhya bihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura Allah ya ce mun safkar da ruwa daga sama ma'an mi tahura wani jahili kuma da kai da Qur'ani sai ya ce to ai wanda to yanzu tun da ya ga da Qur'ani to ina ya ga tsarki lafa kamar jahili eh dan wana yi hakuri da wani tahin Allah yanzu da kazo kana magana tsarki yanzu sai nazo da littattafai dukkan na tsarki gaba ɗaya duk littattafai a tara suna na tsarki ne ko ina a budo babin tsarki mutum ya dawo daga toilet yanzu ba haya idan nazo na karance mashi wannan littattafan na tsarki gaba ɗaya babin tsarki a ce littafi dubu ne duk mun karance babin tsarkin shi yayi tsarkin ko bai ba idan na dauko butar ruwa guda ɗaya sai na kewaya na miƙa mashi yaje tsarki ya dawo yayi tsarkin ko bai ba ruwan ke tsarkin kenan koko littattafan ashe in kashe kare karanta su baka yi tsarkin ba in kuma ka ki karanta su ka dauki bute ka yi tsarkin ka yi tsarkin ashe da ka yada su ka baka in za ka shekara karanta su a baka yi tsarkin ba kuma kafin ka fara tsarki dan uwana in ka tsugunna tsohuwar ka ke ma tsarkin nan kuma bata karanta littattafan ba to da bita ke ma tsarkin kenan tsohuwa dai ka tabbata ta ma tsarki in kuma an yi gardama mu je wurinta kuma wallahi bata sallace ta ba kuma ta ma tsarkin kuma tsarkin yayi to dan uwana ga tsarki yau cikin Qur'ani wa anzalna minas sama'i ma'an tahura ai ruwan shine tsarkin dama da ka sa ka wanke magana ta kare dashi aka ce wasu ya baka ni wasu ya baka badahira aka ce sutura ka tsarkake ta kai mata tsarki to dan uwana ita sutura ita ma yanzu in ta da ce akwai wani littafi da zan karanta ba ruwa yayi man wanki ashe ɗan uwa na ruwan shi ne tsarki sai Allah ce linuhiyya bihi bardatan maitan wa nuqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kasira dan me ake safkar da ruwa linuhiyya bihi bardatan maitan dan muraya matattar ƙasa ƙasar da ta ƙeƙashe babu alama komai sai Allah ce sai muraya wa nusqiyahu mimma khalaqana al'ama kuma mu shayar da ruwan ga abinda muka halitta na dabbobi kai wa anasi ya kasira da kuma mutane da yawa sai Allah ce wa laqad sarrabnahu bainahum wa laqad sarrabnahu bainahum wa laqad sarrabnahu bainahum liyadhakkaru faaba abi aktharu nasi illa kufura kuri da maran ba sai Allah ya ce wala qad sarrafnahu bainahum haqiqa mun jujjuya shi a tsakanin mutane shi wannan alqur'ani li yazakkaru wai da mutane ko za su wasu amma ayya fa aba aktharun nasi illa kufura yawancin mutane sun ki kafir cewa kawai suke yi sai ya ce mi gaba walau shi'na la ba'athna bi kulli qaryatin nadhira Allah ya ce haka Allah ya so ya tada Muhammad a wannan ƙasa da Allah ya so kowane ƙauye sai ya aiko mai manzon shi amma ina Allah bai so haka ba qala dunil kafirin wa zahiduhum bi ijhadan kabira kada
kaiwa kafirai da'a kai musu jihadi da wannan alqur'ani jihadi da alqur'ani shine babban jihadi inji Allah ya al'umma anan nake gani zamu taka burki saboda kasancewar wasu daga nesa suke wasu kan mashin wasu kan abubuwan hawa da haka ya kamata mu taka burki anan ka san masoyan alqur'ani in sun taru